Yadda za ku duba network na kowane banki kafin ku tura masa kuɗi daga bankin ku na Opay. Assalamu alaikum warahmatullahi, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Ku danna mana subscribe sannan ku yi like na wannan bidiyo, mun gode. Kamar yadda kuka sani, Opay yana ɗaya daga cikin bankin da ake amfani da shi a wannan lokaci, kasancewar yana da sauƙin abubuwa da kuma tsare-tsare wanda suke da ƙayatarwa, wanda hakan ne ya sa mutane ake ta amfani da shi, musamman ma kasancewar ya samu lasis daga gwamnati da kuma hukumomin kula da sabgogin banki da hada-hada na kuɗaɗe, wanda hakan ne ya ba mutane tabbacin amfani da shi. To kasancewar ana amfani da shi, akwai tsare-tsare a cikinsa wanda ya kamata a ce kun sani. A ciki akwai hanyar da za ku bi domin ku gane shin bankin da za ku tura kuɗi ko da za ku ciri kuɗi yana da network ko kuma ba shi da network, wanda idan kun san idan ba network sosai idan ka tura kuɗi to zai iya yin delay kafin ya shiga, ko kuma ma ya ƙi shiga su dawo maka da kuɗin. Amma idan ka duba kafin ka tura to kana da tabbaci za ka iya tura kuɗi ko kuma ba za ka iya tura ba. Saboda haka yanzu mu shiga cikin bidiyon. Da farko dai kamar yadda aka sani, application na Opay shine wannan da kuke gani. So wanda za ku yi aiki da shi, za ku je Google Play Store ne ku rubuta, ko App Store ku rubuta Opay Business, wato wannan kenan, sai ku buɗe shi kamar haka. Bayan kun yi downloading ɗinsa, so zai nuna ku shigar da lambar wayar ku, sannan ku shigar da password ɗinku. A takaice dai ku yi login kamar yadda kuka yi a wancan, to sai ku shigar, kasancewa duk ɗaya ne, ba matsala. Da haka yanzu zan shigar da password ɗin. Yauwa, bayan kun shigar da password ɗinku zai buɗe, wanda a ciki za ku ga account number ta daban wacce ba lambar wayar ku ba. To sun ba da zaɓi guda biyu ne. Idan ka ga dama ka yi amfani da lambar wayarka, idan kuma ka ga dama su yi ma generating na account number, wanda da ita ma za ka iya karɓan kuɗi kuma ka iya tura kuɗi da sauransu. So wannan kenan. To amma yanzu wannan shine account baya. Daga nan idan ya buɗe sai ku yi ƙasa wadda aka rubuta more, wato nan wurin sai ku danna shi kamar haka. Bayan kun danna, to akwai abubuwa da kuke gani kamar haka, sai ku yi ƙasa ga inda aka rubuta network nan kenan, sai ku danna wurin. Bacin kun danna ya buɗe, daga nan zai kawo muku jerin wasu abubuwa ko ince rubutu da kuke gani. Da haka daga nan farko ga last 5 minutes, wato minti 5 da ake ciki kenan ko da ya wuce, nan kuma last 15 minutes, nan kuma last 30 minutes, wato lokutan da za ku iya duba. Yanzu muna so mu duba misali in yanzu za ka yi transfer, ka ga last 5 minutes kenan, bankin akwai network ko ba network. Abin da za ka yi a nan shine, nan idan withdraw ne, idan za a yi withdraw ne da shi account ɗin kenan, musamman ga waɗanda suke amfani da application na Opay ko ince POS na Opay, to za su yi amfani da wannan. Idan kuma deposit ne, wato shigar da kuɗi, to wannan za ka shiga, wanda idan ka shiga nan, to a nan za ka ga kowane banki yana da network ko ba shi da network. Yanzu misali a ga wannan Opay, kun ga akwai 90%, sannan akwai wannan Globus Bank shi kuma akwai 91%. Ga su nan dai kala-kala. Da haka sai ku duba ku ga kusan kowanne akwai network a kansa, wanda wasu ma a ciki 100% ne network. Amma idan kuka ga ya yi ƙasa da 50, to ƙasa sosai da 50 kamar 40 zuwa ƙasa, to ba network sosai, wanda idan kun tura kuɗi zai iya yin delay kafin ya je, ko kuma su yi reverse na kuɗin, ko su riƙe shi sai zuwa wani lokaci sannan ya dawo. Da haka yana da kyau ku duba. Haka idan ɓangaren withdraw ne, idan kuka taɓa withdraw, to ko ina shi ma ga shi nan. Misali idan Mastercard ne, ga percent ɗinsa nan, shi wannan Unity ga percent. Idan Visa ne, ga percent da yake da shi a halin yanzu, minti 5 kenan. Idan BAP ne, shi ma ga percent ɗin da yake da shi, wanda misali Kuda shi ba Master sama wannan NA ne ya sa, shi kuma Visa ɗinsa ga shi, sai kuma wannan. Sannan Opay ga shi nan shi ma. Kowane banki dai ga shi nan kamar yadda kuke gani. Haka idan deposit ne, idan ɓangaren biyan bill ne da sauransu, shi ma duk ga shi nan. Idan za ku duba network, to wannan shine hanyar da za ku bi ku duba network na kowane banki kafin ku tura kuɗi daga Opay. Da fatan an ji daɗin bidiyon. Kada a manta a yi like na wannan bidiyo.